Abdul, wai me ke damun ka ne? Sayalat ke. Ina neman kalmar da zan gaya miki wadda babu wanda ya san. Ina neman kalmar da zan gaya miki wadda za ta kara mani a cikin zuciya. Ina neman kalmar da zan gaya miki wadda ba kowa ba ne ya santa domin ta kusur da dukkanin tunanin zuciya. Sayalat kenan. Ki kalli cikin idanuwa na. Za ki ga akwai bakon al'amari a cikinsu. Tabbas Abdul, na hango wani yanayi a cikin idanuwanka, amma zan so ka faɗa min ko ne. Sayalat kenan. A duk bayan sakanni zuciyata na ƙara yawaita akan so da ƙaunar da nake maki. Hakan ne zuciyata ya sa ta kasa adana so da ƙaunar da nake maki. Shine kaɗan daga cikin ƙaunar da nake maki. Ƙaunar da nake maki hakan ya sanya taɓa idanuwa na ajiyar ƙaunarki. Launin ƙaunarki ne ya sanya idanuwa na suka canza a haka.